ba fa sai jikinki ya fara ɗaɗɗi ba ko ya fara ciwo ko kuma kin fa kasa tashi shine yake nufin kina da rashin lafiya. A'a, wasu alamomi ba suna nuna cewa baki da lafiya, kamar idan mace tana da alamomin hormonal imbalance, wasu fa ba za su ji irin ciwo ko dole sai an kwantar da su asibiti ba. A'a, akwai alamomin da zai iya nuna kina da hormonal imbalance wanda ba dole sai kin ji ciwo a jikinki ba. Wasu matan kawai za su ga sun fara ƙuraje a fuska, ƙurajen da baya jin magani, sannan za su ringa yin duhu, jikinsu zai ringa yin duhu, jikinsu zai ringa yin baƙi. Wasu fa za ku ga ko da sun yi wanka, duk yanda za su yi wanka za su ce muku wuyansu yana yin baƙi, ƙasan hammatansu na yin baƙi, su kuma rasa dalili. Wasu kuma za ka ga akwai abin da ake ce ma skin tag, wasu baƙaƙen abubuwa za ka ga wasu sun fito musu a fuska, wasu a jikinsu, wa'innan abubuwan. Wasu kuma rikicewan jinin al'ada, wasu kuma yawan gajiya, ke dai kawai ki rasa abin da ya kawo miki gajiya, kuma ke ba wani aiki ke yi ba, ke in ma kin yi aiki gajiyan da bai kamata a ce kin ji shi ba sai ki ga kina jin shi. Wasu kuma yawan ciwon ƙafa, ga ki da ƙarancin shekaru, ke ko ma shekarunki ya kai lokacin da za ki ji ciwon ƙafan da baya jin magani, ko kuma yawaitan ciwon kai, sai ka ji an ce yarinya an yi magani kullum tana shan magani amma ciwon kan nan ya ƙi tafiya. In har kina fama da wa'innan matsalolin, hormonal imbalance ne, ko da kin je asibiti an yi scanning, an yi transvaginal scan, an yi ECG, an ce ba komai ba ne, my dear, kina da hormonal imbalance, ki magance su. Idan kina so ki magance su, DM ɗina a buɗe yake, ko dai ki booking online consultation da muke yi a WhatsApp, ko kuma ki booking one-on-one consultation da muke yi a Lafiyar Mata Hub Fertility Clinic. Sai kun zo.